ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu sababbi akai-akai. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko muna roƙon ka yi mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ga wata garabasa da kamfanin MTN suke badawa kyautar 1 gig. Wato wannan wata hanya ce da zaka samu MB kyauta a layinka na MTN. Idan kana amfani da layinka na MTN to ka ɗauko shi musamman layin da yake tsoho wanda ka ɗan jima baka sa masa kuɗi ba ko kuma kamar sati 3 ko sati 2 a ƙasa ba a saka masa kuɗi ba wanda ko baya kan waya. To idan ka ɗauko shi kawai sai ka shigo wajen danna lambobi sai ka danna kamar haka, zaka danna ka shiga gun lambobi ka danna *131*4#. Bayan ka danna kamar haka sai ka danna call. Da zarar ka danna calling to sai ka ɗan jira kaɗan. To yawwa da zarar kun yi to gashi nan your data balance bonus gashi nan 1024.93 wanda zai expire tsawon kwana 5 kenan saboda yau 2 ga wata ko kuma yau 2 ga wata zai expire 6 ga watan 10 tsawon kwana 4 ko 5 kenan. Wannan tun jiya ma suka bani saboda ban duba ba ne. Amma idan kana da layin da ka san ka ajiye shi a ƙasa ko baka sa masa kuɗi yayi kamar sati 1 sati 2 zuwa sama to zaka iya ɗauko shi ka danna wannan. Wani za su bashi wannan MB 1024, wani kuma za su bashi MB 1042, wani za su bashi MB 1500. Ya danganta da yanayin yanda suka baka. Amma muddin layinka ya jima a ƙasa to idan ka ɗauko ka danna wannan lambobi to insha Allahu za ka ga sun baka wannan. Saboda haka wannan garabasa ce da suka fidda ta. Da haka idan kana da layi wanda ka san ka baka amfani ko kuma ka ajiye shi baka samu kuɗi sama da sati 2 ko sati 3 to zaka iya ɗaukowa ka gwada. Kada ku manta lambobin su ne *131*4#. Haka ne zaka yi checking balance ɗinsu sannan ka gani saboda yawanci sun ba duk wani wanda layin da ya jima a ƙasa. Kuma tsawon kwana 5 wannan data take yi za ta expire. Da haka sai ka ɗauko ka zo ka gwada domin a mori wannan garabasa. To amma wannan abin na iya 'yan Najeriya ne, MTN na Najeriya kada saboda muna ɗora wasu bayanan 'yan wata ƙasashen na ƙetare suna tambaya. To ku ƙara haƙuri wannan na iya 'yan Najeriya ne MTN da MTN na Najeriya kenan. To ƙarshen wannan bidiyo kenan da fatan kun ji daɗinsa. Muna roƙon ka yi mana liking sannan ka yi sharing domin wasu su amfana. Mun gode.